Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin shirin rayuwar a yau. Shirin da ke duba akan matsalolin da ke damun arewacin Najeriya. Yau take Asabar ɗaya ga watan Agustan shekara ta 2020 da 11 ga watan Bilhajji hijira ta 1441. Shirin namu na wannan mako zai duba akan matsaloli guda biyu da suka haɗa da tsaro da kuma matsalar fyade. Inda za mu duba a kan hirar da masana suka yi a cikin shirin duniyar yaro zai zo a ce sai ya biya kaza bayan ya yi online sai ka ba da kaza da a ɗauke ka, ko kuma ɗan siyasa ya zo da nasa candidate ga wa'anda suka zo fa aka yi musu screening suka qualifying an san za su yi to saboda 'yan talaka ne ko ba su da wani abu ba za a ɗauke su ba. wa'annan ma da ba su zo screening ba kawai za su ce su ne namu. Irin wannan ka kawo su terin ba za a yi aiki ba, kuma wa'annan da ka ɗauka ɗin za su ce muka ba za su zo ba bayan da za ka yi da su, saboda suna da godfather za su je a yi magana kai ogan ka canja musu kuɗi. So irin wa'annan abubuwan da suke kawo wa matsala dole wa'annan manyan sojojin wasu ukun nan za a ga sun gaza, saboda me kai abokina ne, wannan dan abokina ne ya zo ya shiga an ce ya tafi Sambisa ka ce ai za a kashe shi, to me yasa ya zo ya shiga soja wanda ya kamata a saka kun cire shi? So irin wani abubuwan da ake samu dole ne abubuwa ba su ci gaba. Kuma kar mu manta cewa fa Najeriya fa ne da ga ku ba karamar kasa bace. Ku duba kasashen da suke borderin namu wanda muka iyaka da su. Yau ba mu da sojojin ko 'yan sanda ko custom ko immigration za su iya gadin wannan forest area din, wannan dajizzuka, kuma mutanen da sun fasan su, kuma me yake fighting dai insurgents da kuma wane ne su waye suke ba su bindigogin nan, ta ina suke shigowa? A nan kasar fa an samu wanda yake dan siyasa ne gashi ne da bindigogi a gidansa, me ya haɗa ka da bindiga? An samu mai rawani shine ma yake ba su leakage na abubuwa. So dole ne kaga za a samu babbar matsala a kotelin wannan problem din. Kuma zancen insurgent mun yi Najeriya ta yi rawar gani a gurare da yawa inda ka faɗa, amma terrorism ai shi daban yake, saboda yakin sunkuru ba kowa ne zai abin nashi. Ka duba Afghanistan da America ya fita iya abin nan intelligence da sauransu, to amma gashi har yanzu suna yi abin yaƙi cinyewa. Kuma na biyu wanda yake bata ake samun miskila aikin nan, saboda babu sanaji, ba haɗin gwiwa, haɗa ƙarfi wuri guda sosai. Tunda ɗan sanda ko SSS ko NIA ko DSS ko whatever zai kawo information, kai saboda soja ne commander sai ka ga bai isa ba ko kuma bai abin nan ba, nakan da suka kawo maka report sai ka ga ba za ka bi ba, sai dai wasu da kai selecting. Kaga irin wannan za a samu failure. Kuma number 2, kar mu manta cewa Najeriya fa yanzu mun koma wannan satellite kawai terin din na Sambisa da sauransu, kana aikin ka duk inda kake bukata ga mafina za ka kuma movement da mutane. So zancen cewa a ce ana attacking mutane ana abushi nasu za a iya, saboda me waya ce an san damar location inda suke north east, rada ce kawai za ka saka satellite ne za ka gani, ko ka gani visibility, kowa ma ka ga movement nashi. So even though akwai wanda ba sa son abubuwan ya kare saboda me suna samun gini, yes, tunda matsalolin da ake samu wanda riga ya yi bayani kan ma'anar fyaɗe shine cewa yin biyan bukata da ƙarfi. Amma idan muka kalli tarihin fyaɗe za mu ga ya yi shekara fiye da 1000. Yaƙi shine farkon abin da ya fara buɗe hanyar fyaɗe da kuma gariza. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne tushen fyaɗe.
idan aka yaƙi aka ci gari, to waɗanda suka ci garin nan to al'adarsu ce yin fyaɗe ga matan aure, ga yara, ga maza. Da haka wannan shine tushe na kuma baya a tarihi. Wasu lokuta ma an aka yi nasara ma akan zo a ce an bawa, akwai lokaci da aka yi nasara a Misra, bawa sojojin da suka yi nasara aka ba su kwana 3 su yi duk abin da suke so. Idan muka ɗauki Bosnia, wanda yanzu gashi ma ana shari'a, ana hannun kami, ana abinan dabur a manyan gidaje kamar yadda ya faɗa. Muka kalli a Rome wancan sarki wanda yake ganin cewar shi kanwarsa dole shi zai aure ta saboda baya son wani jini ya shigo gidansu da shawararsu, wanda bayan da bai mata fyaɗe. To don haka fyaɗe tsohon abu ne da ake yi, na kalli shi ta wannan. Sannan kuma da gariza ɗabi'a ta ɗani suna yin fyaɗe. In ba a manta ba wayansu shekaru can, ai akwai lokacin da mata suka dinga yi maza fyaɗe da shawararsu. Mata ma suna yin fyaɗe kuma sun yi a tarihi, an sani. To don haka akwai waɗannan abubuwan guda biyu, yaƙi da gariza. Wannan garizar nan shine ɗabi'a ta sha'awa da take kama ya mace ko take kama ɗa namiji, kuma ya raina ko ya ga sauƙin biya wa kansa bukata, amma wanda yake so ya biya wa kansa bukata ta wajensa ya ƙi, shi kuma ya amfani da ƙarfi. To wannan na biyu shine illar wannan fyaɗen, wanda yake babban illar shi ne ga ya mace ya fi muni akan ɗa namiji, saboda ita mace Allah ya gina ta ne akan karama da kamala da ƙasaita. To wannan yana karya mata martaba da kima da iyayenta da yan uwanta. Misali mu ɗauki opera, wannan mai shirin nan, kaga ita tun tana karama iyaye. Wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai wani makon Allah ya kai mu. Ni Abibna Ibrahim da taimakon abokan aiki nake cewa wassalamu alaikum. Ku yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu, sannan ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku shirye-shiryenmu masu zuwa a nan gaba.